mana ita. Yaushe? Da su da rana wallahi ta zo min duk a gaje wai ta gaji shi ta shiga cikin ta kwanta. A to ai dole ta gaji ta kwanta mu. Bari zai kira maka ita. Zulai! Zulai! Zaliha! Kai, ni dai ba na son rayuwa haka. Ni din ma sai amin jan aji? Ha'a. Ya ba ta miki jan aji ba. To daure mata. To ta gaji wasu ta gaji. Ai ni yanzu nan na shigo. Take gaya min cewar mawaƙin ne. To ya gar? Ya hanya? Bai kamata ma in gaishe ka ni da ko histin ma ba ku zo yi min ba. Kin san kin san muna zuwa ina zuwa kin san ayyuka ne suka yi min yawa shi sa ai kamata ki tambaye ta za ta gaya miki ba da lokacin kai na fa ko to ba mu karki da mu zagayo zan dauke ki huta sai na tafi sai miki asiri Allah da gaskiya wala Kamar yaya ni din fa? kina gida sai ki girki in mun dawo sai ki mana girki sai mu ci Wallahi zan kuma ide. saboda me Akan me? Allah na ga kaman ka fi son anti Ummi fiye da ni. kan ki ce haka Wa zai so sama da ni? In baka so ni ba da Allah wa za ka so? gaskiya ne ba ni da kamar ke a yanzu amma kuma ina ji da zulaya ina ji da ita zulaya dawo zauna zulaya dawo zauna a nan kalli zuwanta anti Ummi ta zo ta dawo. Don Allah kana samu. A'a baki na? Ɗazu kayi dariya yanzu kayi dariya. wannan Kuma kana samu. A'a nan baki wani na? abu da Dan kuma. Sana a baki na. Na'ima. Wani Allah. Ya isa. Ya Yanzu wuce shan kawai. mutum a baki ba. Da Allah. Na'ima. Na'am. Waya da Allah mu je. Ziliha za ka ce. An ce a ce kai ya barau ne. Dawo nan dawo inda nake. Samai. Ga babban darakta na OPP ba, Garawa, Ai yanzu dole muna daraktan Autawa. kusa da shi. Abin da ba gane ba.